To kai dan mun ga ya kamata mu mu samu wuri a zo na ci abinci. Kai wannan ba da mutum na mutum mun abinci ya wannan yaro mi za ku bi shi ku kyale shi mai kuma sai ya harka shi abinci mun hannu wa mun ba ku shi ba wuri ku je ku zo na kunji ba ku ba ku ya haƙuri wannan ba a ga wannan yau ne ya ba ku je ku je C'est heaven. C'est heaven. Ba yana da kwacin muna abinci jiya ba? Shi na? Ina za kuna? Wallah wani ba Allah na ɗiya kuma wannan yaro ne mana mi za ku bi shi ma ku ci. Yaro haka ce. Ya mun kwace ka ci mun yaro. To Allah ku yi hankuri ku je ku kama aikin ku mana. Haba ku je ku kama ku ku yi haƙuri. Allah ya sauwaye. Ku yi haƙuri mana. Wannan yaro ne mana ku yi haƙuri. Это massage. Amma wannan shine na shekaran jiya nan ko? Shi din nan ne. Ko jiya shi dai na. Shi na kuma yanzu ma gahi. Amma gaskiya mutumin ga. Mu bi shi mu ga ina yi. Gurgusa ka ji magana. Wannan yaro ne mana. Yaro ka bi shi kila ma ma ne. Ba hai fara. Ku bi shi mi za ku gane gare shi. Ba hai fara. Ba ku wani na tafiya. Hai. Wai wannan ba shi bane. Ba hina mutumin daga sarki yana ba mu hankuri ba. Ko kuma bakin su guda ba? Bakin su guda. Ina ganin bakin su guda. Mutumin ga mai gagga mai kala kala ga mu bihi mu ga ina yi. Mu bi bayan su mu gani. Mu bihi. Ayo. C'est heaven. Ayo da ma.